Rasulallah san ka ne cikar burina, ya Rasulallah san ka ne cikin aikina, ya Rasulallah san ka ke farantar raina, ya Rasulallah san ka ne a al'amurana. Ya Rasulallah san ka ne cikin jasudana, ya Rasulallah san ka ne a lissafina, ya Rasulallah san ka ne a baccin kaina, ya Rasulallah san ka ne cikin tashina. Ya Rasulallah san ka ne cikin tafiyata, ya Rasulallah san ka ne cikin sabgata, ya Rasulallah san ka ne karin waƙata, ya Rasulallah sai da kai ake yin bauta. Sai da kai annabara ake ta lissafinmu, sai da kai annabinmu ake sanin kayanmu, sai da kai annabi za mu je a zamnuna mu, sai da kai annabi rabu zai sauki kanmu. Sai da kai annabi za a kai mu gun Allahnmu, sai da kai annabi gun zama cikin kaburanmu, sai da kai annabi za mu barbaje hajarmu, sai da kai annabi za mu ganta aljannarmu. Banda kai annabi ko ganin mu ba za a yi ba, banda kai annabi ko jiki ba zai motsa ba, banda kai annabi lahirar ba za ta tsaya ba, banda kai annabi da ba za mu san Allah ba. Banda kai annabi da ba za mu bar shirka ba, banda kai annabi da ba mu yi imani ba, banda kai annabi da ba za mu san yanci ba, banda kai annabi da yaban gaba za a yi ba. Abin yabo